Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkan ku dai da fatan kowa da kowa yana cin goshin lafiya. To kamar yadda kuka sani wannan group namu ya jima sosai, to inda na uploading waɗansu bidiyo haka part daga nan ban ci gaba da wannan ba saboda dan waɗansu jirka da nake da to insha Allah yanzu za mu yi bayani kaɗan akan wannan broker da kuke gani, wato pocket option kenan. Kamar yadda kuke gani haka, wancan bidiyon da muka ɗaura mun yi magana ne akan ɗayan broker wato quotex kenan. To dukansu abu ɗaya ne, duka abu ɗaya suke tafiya. Kuma wanda kuke gani wannan shine trade da na je da daddare. To wannan ga wancan broker shi kuma kun gan shi ne, wanda shine quotex wanda muke trading da shi kan aiki, wanda muka yi tutorial full akan shi. Amma duk strategy da zaka yi amfani da shi a nan duka zaka yi amfani da shi a pocket option, wato wannan website da kuke gani. Yanzu dai a takaice zan nuna muku wani strategy wanda in kuka amfani da shi insha Allah zai iya taimakon ku sosai wajen fara trading da wannan broker ne, wanda ake fixed time trading da shi kenan. To da farko dai yanzu abin da za ku fara yi shi ne first idan ga kallon hannun namu kun gani, in kuka danna wannan arrow ga shi na haka anan, ina muku shi ku gani kamar yadda kuke gani. Yadda kuke gani wannan arrow nan gurin, ko da shi za mu yi amfani. To da shi za mu yi amfani. In kuka danna shi zai fito muku da wannan abubuwan haka. Mu ga nan wannan na farkon nan haku da na kuma da shi kan candle. Farkon kuka shiga za ku gan shi akan hakan, to za ku mai da shi kan candle. Yawon kuma da shi kan candle ko kan time frame, sai kuma da shi 1 minute. In kuma da shi 1 minute zai nuna muku kamar haka. To time trade namu da za mu yi a nan, wato wannan kenan, wannan gurin, wannan da kuke gani. To za mu danna nan gurin sai mu canza time ɗin kamar yadda kuke gani kenan haka. Muka danna nan shi nan kuna gani ya koma wannan, za mu bar shi a 3 minute ne, ko kuma za mu yi ƙara rage shi, mu amfani da 2 minute ne a nan gurin. Sannan kuma setting namu da za mu yi a nan gurin, za mu zo mu nan a gani muka ɗauko ƙasa haka wannan indicators, wannan na ukun kenan. To za mu ɗauki ga nan moving average, za mu zuwa moving average a nan gurin. Gashi nan yana fito da nan ga moving average, za mu danna shi sau biyu, kun gani ya fito sau biyu. Sannan kuma sai mu je mu william percent a ɗin nan, za mu danna shi ma zai fito. To muka danna shi gashi na moving average namu guda biyu a nan gurin sun fito kamar yadda kuke gani. Ga moving average namu na ɗaya da na biyu a nan, ga kuma william r ɗin mu a nan ƙasa. To yanzu abin da za mu yi shine za mu setting nasu, a lokacin da za mu seta su. Za mu fara buɗe wannan william namu na farko, moving average namu na farkon nan, na gani kamar yadda kuke gani. Za mu mai da shi wannan moving average namu, wannan moving average namu da kuke gani na farko, za mu setting nashi, za mu mai da shi 4. idan muka mai da shi 4 za mu shiga style din nan, sai mu mai da shi wannan kala na buɗe, sai mu mai da shi 3px. yawa mun gama sai ta wannan na farkon kenan, sai mu yi save. Sai mu je na biyun kuma, shi kuma za mu mai da shi 8. wannan na biyun za mu mai da shi 8 kamar yadda kuke gani. muka mai da shi 8 za mu je mu gurin style na shi ma kalan shi za mu mai da shi blue din nan, sai mai da shi 3px inda kuke gani. za mu yi 7. to kun gani ya bude. wannan william r ina
shi ma za mu setting nashi kamar yadda kuke gani. Wannan nashi za mu bar shi a 10, setting nashi period nashi za mu kai shi 10, sai kuma mu koma style nashi. Wannan za mu bar shi a haka, za mu mai da shi 3px nan, na kasan shi za mu mai da shi blue 3px, na kasan shi ma haka, na kasan shi ma za mu mai da shi blue ba 3px. Yanzu mun gama setting namu komai da komai za mu. To kamar yadda kuke gani, like for example wannan wannan layin da muka sa na moving average namu, yau kamar yadda suka sauka hakan nan, kun gani dukkan su biyu sun yi aran tafiya ƙasa, sun yi aran tafiya down. To kun gani a nan gurin kuma shi nan yana nuna market din da ta yi ƙasa. To sometimes ana samun irin wannan abubuwan a cikin market. To amma abin da nake so ku fahimta a nan gurin shine, farko kamar yadda kuke gani, farko abin da za mu yi shine, wani yana so ya koma off trade kenan nan gurin ba, gashi nan zai koma off trade. To abin da zaka duba, zaka ringa bai currency da zaka ringa duba. Yanzu wannan gurin inda a ce a farko lokacin da in kuka ga wannan abubuwan sun haɗu, wannan layukan nasu farko inda suka haɗu nan sun haɗu direct, kuma sun ba direction na ƙasa haka. Kun ga nan gurin da mun shiga 2 minute din mu daga nan gurin, a ce mun samu kasuwa mu farkon budewanta a nan gurin, mun samu mun shiga tun daga nan gurin, mun yi sell na 2 minute da ya zo nan gurin ko nan gurin haka ya kulle, muna cikin profit namu. To yanzu bari mu gwada bude position da taking trade kaman guda biyu haka a wani market. To bari mu duba waɗansu currencies namu haka. Gani za mu duba market mai kyau da haka, wanda za mu yi example da shi. Gani a nan gurin ma inda a ce mun bude kasuwa a nan gurin da kuke gani, gun da ya zo wannan din nan, da mun sa 2 minute ko 3 minute time frame namu, zuwa nan gurin market din ya kulle a profit. To yanzu abin da za mu yi dai, za mu samu market mai kyau wanda ya kamata mu shiga to ga yanda abubuwan suke. To bari mu duba currencies, duba canja har mu samu wanda ya yi daidai da wannan namu. Duba market mai kyau. Gani duba haka, ta duba har mu samu wanda ya zo daidai. Yawwa ga wani market ne ana. Kun ga wannan market da mu yi sell yanzu da $10 na 2 minute kenan. Kamar yadda kuke gani, wannan karan gashi nan suna son haduwa, suna so su koma ƙasa. Kamar yadda kuka gani a nan gurin ma shi ma yana so ya tafi down trade ne, amma dai za mu jira mu confirming tukunna da samu ya haura nan idan sauka ƙasa. In ya kulle a wannan sai mu bude market din mu a down kamar yadda kuke gani. Yawwa kun gani yanzu ya haura ba, da mu yi down, da mu yi down. Kun gani mun bude kasuwa da 2 minute, mun ga mun sayar a mun yi sayar a nan, mun yi sell kamar yadda kuke gani gashi nan mun yi sell. Kun gani yana ƙoƙarin tafiya ƙasa, gashi nan gurin ma kuna gani yana down. To bari mu jira mu gani ya kulle. Akwai 80% guarantee a wannan strategy din da nake nuna muku, 80% na winning wannan strategy. Zaka iya fara da minimum of $10 a cikin account naka, shine minimum deposit nasu, da shi zaka iya fara. Kuma zaka ringa risking, a misali ka sa $10 ne haka, zaka iya risking kaman $2 aka fa trade. Bari in sai da shi saboda time din ya kusan cika. Yawwa kamar yadda kuke gani yanzu ana, mun ga trade namu ya kulle a profit. Kun gani trade namu ya rufe a profit. Kun gani mun successful trade a nan gurin. Kun gani mun sayar daga nan.